wallahi ni a rayuwata ba yar da naji kawai tayi min arena wadda nake ganin zan bata lokuta na a kowane lokaci akan ta irin kin san nake san ki kuwa ka cika cikakken mayaudari maci amana maƙaryaci azzalimi macuci irinka salati ku gan o de ni pupa customer lọ́dọ̀ mi èmi ò like rẹ̀ mi ò fẹ́ ru rẹ̀ rárá me kurara bai sake waka ba har yanzu ana tarzoma. Many love stories began with smile but ended in tears. When somebody breaks your relationship intentionally, it hurts and breaks you down forever. wasa nake miki ba Abdul dina ne me bazan taba yin aure ba domin bazan taba ba wani da namiji zuciyata ba har abada. Ni zan zo gurin yarinyar saboda ta ga fuska na ta gane ni in ta ganna a hanya ta ce ga abokin mayaudarin nan wanda ya yaudare ta ko kamar wani irin magana kake akan nan kai ka fi son sa riba da ni kai mugu ne wallahi tallahi kun ba mugu bane kai Allah ya tsina. As the time moving forward, she disappointed him, a kind of disappointment with no excuse. Why? Behind what reason? And what next? Wallahi ban ji daɗi ba da ƴan matan nan sun ritsa ka sun maka irin dukan wankin nan dididididim To sai ta Allah ba taka ba. to wala lokaci kake jira lokacin mutuwa ta kake jira. From Mukhtar Danja Movies, a new special Hausa series story. Dalili na akan so ne jama'a sai ku dan gane shi so halitta ne. Ina da dalili. They fell in love with each other. Their wish is to live their life together forever. They all had the same dreams. When, where, and how to marry each other. Maryama ya zaki mun haka? Kai ne da ka bi waccan macen ka kyallaro waccan ka bita ka sana'ar ma da kake ba fa wata kwakwaran sana'a bace. Kura ce ke ce maka ne mai. to yanzu dai ba wannan ba mu je ga kawata tun ya so sai ku gaisa. Kai amma ba ki kishi na ko? Ba ki tsoron wai ni in je yanzu muna zuwa wajen yanzu in ta ganna tana suna ba. Ina da dalili. Ina da dalili. Cast Horo dan mama, Yamu Baba, Mukhtar Danja, Ummi Karama, Tinkin Mai Gashi, and others. Tun da uwata ta haife ni ban taba ganin cin mutunci irin na yau ba wallahi. Ina da dalili. Story and screenplay Hassan Ramin Kura. Producer Ashir Adam Small. Co-producer Umar Kanu. Executive producer Mukhtar Danja. And directed by Kamso Sumati. Ina da dalili. Find it via our YouTube channel Mukhtar Danja TV every week. Hausa dole in kaji wani kwalallabi kana kama kifi da yawa to ba za ka so ne kama ba. Ba an nuna maka bi kare mu ci a cikin gari nan ni tunda kowa so na ake kana takura min kana kore min customer. Amma ke nake ka kuɗi na ko? Ina da dalili. Coming soon. Dalili na akan so ne